alkhairi malamin da zai ci gaba a wannan lokaci shine Dr. Hassan Abubakar Dikko coordinator na gasar karatu alqur'ani mai girma ta kasa shine zai zo domin ya gabatar da wa'azi dan ya bada tashi gudunmawar kafin ya iso zamu kira Alaramma Bashiru Gombe domin ya zo ya karanta wasu ayoyi daga cikin alqur'ani mai girma Alaramma bismillah من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رضوان الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء الآملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم الى يوم الدين اما بعد اخوه الاسلام الاعزاء احييكم بتحيه اسلاميه فهي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته بايون غودي والله mai kowa kuma mai komai da salati ga manzon sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna addu'a wa magabata iyaye waɗanda suka zama to sanadiyan zuwan mu duniya da malamai waɗanda suka zama to su ne suka tarbiyyantar da mu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ubangiji Allah ka ji kansu Allah ka rahamce su rayayyu da mu da su muna roƙon Allah ka sa mu cika da imani jagororin mu na addinin musulunci
daga sama har ƙasa Allah muna roƙonka ka ba su agaji da tallafi mu kuma mabiya Allah muna roƙonka ka ba mu ƙarfin masuda'a wannan kungiya ta jama'atu izalis birawai kamata sunna wanda take aiki dare da rana cikin ƙasa da waje Allah ka agazawa wannan kungiya mabiyanta Allah ka ƙara musu imani ubangiji Allah madaukin sarki muna roƙonka wannan haduwa ta mu ta yanzu ko ta yau Allah ka sanya mata albarka wannan jihar Zamfara da suka dau nauyin bakoncin wannan wa'azi Allah subhanahu wa ta'ala ka saka musu da alkhairi hakika lokaci yayi da ahlu sunna duk inda yake ya iya fahimtan cewa ayyuka sun karu fiye da da wannan harka na karantaswa na wa'azi ba nishadi bane ba mustahabbi bane a'a imma muka ce sunna muna iya karawa mu ce wajibi domin yakan zama to fardu aini yakan zama to fardu kifaya a inda kasa ta lalace ta mace ba a karantar da mutane ba a masu wa'azi to gaba daya al'umman musulmai suna cikin hadari suna cikin laifi amma a inda aka samu wasu mutane suka yi tsaye wajen karantar da al'umma wajen wa'azi to sun dauke wa shauran babu shakka Allah subhanahu wataala yana fadi a cikin alqur'ani mai girma cewa a samu wata jama'a daga cikin ku ta zamanto tana kira zuwa ga hanyar Allah faltakum minkum ummatu walkum minkum ummatu yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun Allah subhanahu wata'ala na cewa ya zamanto wajibi ya zamanto dole ya zamanto tilas ga al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a samu wata jama'a wata kungiya wata tawaga wata al'umma waɗanda za su bada kansu akan aiki zuwa ga kira ga Allah maido da mutane kan hanya madaidaiciya su zamanto suna umurni da abin da Allah madaukakin sarki yace ayi sannan suna hani ga abin da Allah madaukakin sarki yace a bari wannan irin wannan tawagar irin wannan al'umman idan aka same ta a cikin karni to babu shakka wannan mutane ko wannan jama'a sune Allah ya ambace su da cewa sune fa ulaika humul muflihun sune masu babban rabo saboda sun samu wasu wa'azi cikin su al'umma musulmai wa'azi fa ba a yin sa ta hanyar mauludi wa'azi ba a yin sa ta hanyar tsubbace tsubbace wa'azi ba a yin sa ta hanyar bin abinda zamani ya taho da shi wani yana yana murna muna cikin watan mauludi kira rabonsa da tuna annabi sallallahu alaihi wasallam sai wannan watan tumbara amma masu wa'azi su kullum tuna cewa Allah subhanahu wataala ya aiko wa duniya da alkhairi wajen aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani mai girma wanda yake fitar da mutane daga cikin duhun jahilci duhun kafirci duhun barna zuwa ga haske na musulunci zuwa ga haske na imani zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya
wanda Allah ya aiko da wannan aiki ba wanda za a mance da shi bane, ba wanda za a ce a sai an ware wata rana ta tunawa da haihuwarsa. Duk abin da kace zaka tuna da shi ma'ana ka mance da shi baya, abin da baka mance da shi baya ba zaka tuna da shi ba. Don haka nan jama'atu izalatul bid'a wa ikamatus sunna kullun tunawa muke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsarin wa'azi irin na izala yau rabonmu da haduwa irin wannan mun kai kaman mako bakwai ko takwas tun haduwar mu a Bauchi, sai yau gaci nan mun hadu a babban birnin Zamfara, jihar Zamfara, a garin Gusau, domin nannaga wa'azin musulunci na kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa ikamatus sunna. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi waɗanda suka gabace ni sun yi wa'azi har wanda na biyo bayansa. A yanzu wanda ya sauka mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi, Sheikh Abubakar Giro Argungu, abinda ya faɗa gaskiya ce. Kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa ikamatus sunna kungiya ce dunkulalliya guda ɗaya a yanzu, kuma duk waɗanda suke murnan cewa da kungiyar ta rabu sun sami abin faɗa ko abin yi, to albishirinsu muryarsu ta koma ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kanmu mun zamanto abu guda. Babban wa'azi da yake gabanmu a yanzu kamar yadda shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi yayi ko ya faɗa, ƴan uwantaka da soyayya da ƙulla zumunci da kusantan juna da mancewa da abubuwan da suka faru baya, da sa Allah a gaba da manzonsa, da jin tsoron Allah, da yin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho mana da shi. ƴan uwa musulmai, fiskoki fa kashi biyu suke a duniya, kashi biyu suke a lahira. Akwai fiskan da ka ganta kaga fiskan ni'ima, akwai fiskan da ka ganta kaga fiskar wahala. To wallahi kowace guda daga cikin biyu din nan, idan kaga fiska mai ni'ima a duniya, aiki tai ta samu wannan ni'ima. Idan kaga fiska mai wahala a duniya, kwanciya ta yi har ta kai ga fadawa cikin wannan damuwa. Don haka Allah subhanahu wataala ke gaya mana a ranar da za a yi tacin kiyama, Allah yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hal ataka hadithul ghashiya. Bismillahir rahmanir rahim, hal ataka hadithul ghashiya, wujuhun yawma idhin khashi'a, عاملة ناصبة, تصلى نارا حامية. الله سبحانه وتعالى نجا ويا محمد, هل أتاك حديث غاشية؟ لا باري بيته ما با أكويران دزاك فيس إسك وسو فيسكو كي وطن دسكت ني باسد علامة نئمة باسد علامة حسكي amilatun nasiba. A duniya sun yi aiki, amma kuma aikin nan ba wanda zai amfane su bane. Kana ganin cewa kamar a rayuwarka ta duniya ka bi Allah alhali, ka bi bokaye, ka bi ƴan tsubbu, ka bi ƴan mauludi, ka bi shehinnan ɗarika, ka bi masu ɓatar da kai, kana tsalle kana rawa a titi, ka sha kwaya, ka bugi, kana ganin cewa addini kake, amilatun nasiba, wai addini kake, amma kuma addinin nan bai amfane ka da komi ba. Ba a bautata wa Allah a cikin maye, ba a bautata wa Allah da isgilanci, ba a bautata wa Allah da kade kade, ba a bautata wa Allah da rereye, ana bautata wa Allah ne da nutsuwa da kaskantar da kai da hankali cikakke da maida al'amari ga Allah. Duk yadda kai ibada idan ba da dace da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ta zamanto amilatun nasiba. Domin me? Domin baka bi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa ba. Kuma Allah subhanahu wataala a can gaba
sai ya nuna mana cewa akwai wasu fuskoki wujuhu yawma izin na'ima wujuhu yawma izin na'ima li sa'iha radiya fi jannatin 'aliya wujuhun yawma izin na'ima ranar da za a yi tacin kiyama akwai fuskokin da zaka gani cike suke da ni'ima domin me li sa'iha radiya ayyukan da suka yi Allah ya yadda da su ya yadda da ayyukan ya karba don haka nan aikin nan shi ya amfane su don haka manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam idza mata ibn adam in qata'a minhu amaluhu illa min salasin dan adam idan ya koma ga Allah duk wani aiki da yayi ya yanke baya sake ci gaba ba zai doru ba sai abubuwa guda uku sadakatun jariyatun sadaka mai gudana mota ka saya a ci gaba da zuwa wa'azi masallaci ka gina ana ibada ciki makaranta ka gina ake karantar da ƴan uwa ciki a'a gida ka saya ka bada hubusi ko wakafi rijiya ka tona ake amfani da shi ko famfo ka jawo wasu al'umma to waɗannan ayyukan muddin suna nan ana amfanuwa da su to ko bayan ka mutu kana samun lada ko kuma awwaladun salihun yatulahu Allah ya azta ka da ɗa nagari ka tarbiyantar da shi ko kuma ya samu tarbiya ko da bayan baka yana tuna baba yana masa addu'a addu'ar nan za ta same ka a kabari ko kuma au ilm yuntafa'u bihi ko irin karantas wannan da malaman nan suke mana kasa din wane kaji ka amfana darasin da wane yayi lecture da wane yayi a gu kaza na amfana da kaza wa'azin sa na gu kaza an tura man ta bluetooth na samu ina amfanuwa da shi yana kabari yana samun lada wannan ko ka masa addu'a ko baka masa addu'a ba karantas wannan da yayi maka malam malantan nan da ya zamanto malamin ka ne to babu shakka ya bada gudumawa ya bar aiki wanda yake bayan rayuwarsa yana amfanuwa da shi a cikin kabarin sa amma in ban da waɗannan guda uku babu wani aiki da zaka yi wanda yake zai amfane ka yana daga cikin fassaran wujuhun yawma izin na'ima li sa'iha radiya ayyukan da aka yi an yadda da su Allah ya baka ni'ima saboda rayuwarka ta duniya ta zamanto ka karantar da al'umma ka karantar da jama'a ka karantar da duniya sun amfana yanzu ku dubi taruwan munna duk inda aka ambaci jama'atu izalil bi'a wa ikamatu sunna babu shakka kowa sai yayi wa malamanta addu'a sai yayi wa waɗanda suka kafa wannan kungiya ta hanyar wa'azi addu'a ko kai a fili ko kar kai a fili su suna samun lada tunda kai ka amfana da ita ka shiru ka karantu ka bi hanya wacce take maridaciya don haka nan yayan uwa musulmai hadin kan nan da aka kira mu muzo muye mu tafi a karkashin tuta guda mu tafi a karkashin jagoranci guda wajibi ne wallahi man shazza chizza finna duk wanda ya baude yace shi bai yadda ba shugabancin reshen su yake ji na anguwan su yake ji da shine shugaban karamar hukuma a shine shugaban jiha shine shugaban committee kaza shine shugaban abu kaza shine shugaban kaza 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 to wallahi in akan shugabanci ne zaka koma baya ka fandare ka ce kai tafiyan bata maka ba ba zaka zo a hadu a tai ba wallahi ka halaka ka tabe shugabanci ba shi wa sai da da'a da'a bai yi wa sai da ilimi ilmi bai samuwa sai da nutsuwa da kwantar da hankali don haka kungiyar nan kungiya ce ta ilmi ta karantar da jama'a ta dora mutane kan hanya wacce take maridaciya duk wanda zai zo ya bada gudumawa zai bada gudumawa ne akan bayan waɗannan a daga nan shi ma zai zama to malami babu jahili a ahlus sunna babu jahili a dan izara sai wanda ya jahiltar da kansa domin me wa'azuzzukan da ake nan da gawa kake zuwa kaji
idan kai aiki da su ka zama malami wanda yake bai zo yaji ba koyi aiki da shi idan ka koma gefe ka tsubbace ka zama to kana duba cewa anya wai tafiyar nan ko za ta yi anya tafiyar nan ko babu gyara babu tangarda jama'an tambaye ku jam'iyyun siyasa a kasan nan guda biyu ne ko guda uku sun fi biyu sun fi uku sun kai wajen 20 da ko 30 da rigingimun da ke faruwa a tsakanin su wallahi daga su sai Allah shine mafi sani abin da ke gudana amma sai kaga dan siyasa ya danne gabarsa da dan uwansa a lokacin da zabe yazo don su yi kokari su ga cewa sun cimma gaci ya mance yadda abin da aka taba masa ya koma yana bakin din jam'iyya jam'iyyar sa yake dubawa ba mutum ba jam'iyyar sa yake dubawa kowa ya ne a kazina a jam'iyyata idan jam'iyyar sa tayi sikelin suru yayi nasara shi a tunanin sa to idan har ƴan duniya ƴan siyasa waɗanda suka sa jagorancin al'umma ta fiskan yadda za su amfana suka hade gabar da ke tsakanin su bambance-bambancen da yake tsakanin su kai da ka koma karkashin tutar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wai kai ne ba za ka kaskantar da kanka ba ka ji abinda malamanka suke gaya maka kai ne za ka daga hakarkari da fika ka ce kai baka yadda da fadin malam wane ba baka yadda da jagorancin malam wane ba wanda yake jagorancin sannan jagoranci ne bai ma amfani duniya da lahira jagorancin kungiyar siyasa ko in ba su bi kamar yadda Allah ya ce ba wallahi iyakar rabon su duniya tunda ƴan siyasa suna hade abubuwan da yake tsakanin su su dunkule su zaman to abu guda don su cimma nasara to babu shakka min babi aula waɗanda suka yarda cewa sunan su ahlus sunna ne sunan su ƴan izala ne muka dunkule muka bance da bambance da suke tsakanin mu wan bankare kaza ko dan kaza wannan duk aka aje wannan mai sallama bi wannan mai sallama dai duk muka aje wannan mai dunkule hannu wannan mai miƙe hannu duk aka aje wannan mai saddu wannan mai kabru in an kabbara sallah in ka gida ma ka daura hannunka aka domin mas'alar da ta kawo khilafa irin waɗannan ba sune damuwar mu ba a yanzu damuwar mu shine tunda aqidar mu ta zaman to guda ka san kabru na da asali sallu na da asali sallama ɗaya na da asali sallama biyu na da asali waɗannan duka suna da nassi akan malamai sun karantar da mu amma duk da haka aka dawo aka ce yanzu a Sheikh Muhammad Sani Hajingir shugaban mai sallama ɗaya ne shugaban mai sallama biyu ne shugaban dan sallu ne shugaban dan sallu ne shugaban mai jaltatul istiraha ne shugaban wanda baya yi ne shugaban mai ijinu ne shugaban mai bazamuya don haka Sheikh Abdullahi Balalau waɗanda na zanan nan duk shugaban su ne domin me domin mun yadda mun zabe su su jagorance mu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya a ƙarƙashin tutar jama'atu izalatul bid'a wai kamata sunna mu gudu tare mu tsira tare don haka a ce babu tunanin cewa tunda mu mun ga cewa ba su nuna bambanci tare suke komi a sama ba wanda ke nuna cewa a kaza kaza ne kaza kaza ne mallam yakan ja sallah Sheikh Balalau ya bishi Balalau yakan ja sallah Sheikh Muhammad Sani Hajingir ya bishi don haka nan to ku a anguwanku kai a local government ɗinku ina kaga hujjan ba za ka bi dan sallar sallah ba ina ka samu hujjan kai dan sallu ba za ka bi dan kabru sallah ba kai da kike sallama dai wace hujja kake da ita da kake cewa sallan ba ta yi ba tunda ka bi mai sallama biyu shi mai sallama biyu wace hujja yake da ita da yake cewa in ya bi mai sallama ɗaya sallarsa ba ta yi ba jama'a mu daina jahiltar da kanmu mu dawo kan doron sunna mu fahimci yadda al'amurra suke domin me domin abinda muke bukata wanda zai kawo mana ci gaba a yanzu shine haɗin kan shugabanninmu nan haɗin kan malamanmu nan
su wuce gaba mu bi su a baya daga duniya har gidan aljanna ya ku yan agaji mu kwantar da hankalinmu duk wata irin wani irin bambance bambance da yake tsakaninmu mu yi kokarin inda duk naga dan agaji in zamanto bana iya gane na dan wani bangare ne amma wallahi in ga dan agaji sai in dubi kafadansa wai shi ne zai bambanta mani wannan dan kaza dan kaza dan kaza ne wannan ba shi da kyau wallahi shugabannin agaji ku yi kokarin gyara mana wannan mas'alar